Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa yau a wani sabon bidiyo. Yawa ga bara'a nan an kawo muku shi, kasancewa can baya na kawo shi irin website ɗin da aka saka baya aiki, amma gashi nan na sake kawo muku shi. Sosai ku tsaya kalli bidiyo ɗin tun daga farko a ƙarshe domin ɗaukar makullin sirri. Ana ba ku haƙuri kasancewa yanzu kun sani irin website idan ka saka yawanci a nan da irin Nijar da Najeriya irin duk wanda ya buɗe website to ba lallai bane ya daɗe wannan website sai ga wani lokacin ya bada matsala. In ka saka bidiyo za ka gani wani lokacin bidiyon yayi, wani lokacin kuma sai gani bidiyon yayi. Wani lokaci idan ka ɗora ma bayan wasu watanni za ga website ɗin duk kwata-kwata ya daina aiki inda ake saka fina-finan. Kuma irin su mega wani lokaci in ka saka in dai ba irin website ɗin ba kana lura shi ko da yaushe irin za ga yana bada matsaloli kasancewa ba a yi mai update, irin ba ma da technology irin na irin kamar haka. Ba kowa bane yake da wani technology irin da zai buɗe wani website ɗin bai ringa bada matsala ba. So irin idan kuga mutum ya saka fim mutum ba yana jin daɗi bane ya saka wajen fim mai wani bidiyo irin mai mega sosai kuma ya zo mutane suna ƙorafi a kai. So ku yi haƙuri, gashi na dai na sake kawo muku shi, zai ku za ku ƙara kallo tun daga farko a ƙarshe domin ku kalle shi. Na gode.